na kanka da buhu. Gidanu ya ce na an so. Wani gongon ka koma dai. Gidanu ya ce ta Rabiu Abdullahi Rabson Foundation. Foundation? Ai yana taimaka mutane da dama, har mu masu lafiya zai taimaka ma. A da tsofaffi? Har masu lafiya ma irina. To ni ma aka yi ni mana in gani. Baraka ga. Fito da su ne mu gani. Yana tallafa mutane da dama. Duk gaba ɗaya? Rabiu Rabson mai taimakon jama'a ne sosai. Yana taimakawa marayu, makarantu, gajiyayyu, 'yan makaranta da wanda ba su da ilimi. Har da guragu da tsofaffi? Da wanda ba su da sana'a ma za a ba su. Ni ma ka kai ni, in je ni ma in samu nawa taimakon. To ai mutum ne mai adalci, ko ya kaje zai baka. Yo ya za mu je ka kai ni? Amma gaskiya kayan na mun nauyi. Sai dai in je in aje kayana in dawo in kai ka. Sai in rike ma. Shikenan mu je. Shikenan mu tafi. Baba Sele! Sele! Ina zuwa kanan ku buhur kirki. Ina zuwa haka. Gidanu ya ce muka an so to. Gidauniya? Ƙwarai da gaske. Me wata gidauniya a gaya mun mana? Gidanu ya ce na an so ta Rabiu Rabson Foundation. Rabson Foundation? Ya taimakawa tsofaffi, gajiyayyu, guragu, kai har da marayu ma kai. Har da marayu? In ma da makarantu a unguwarku Islamiyya masallatai. Bangaren mu kenan. Ƙwarai da gaske. Ga nan babu tabaru babu kujeru. Har da masallatai duk Ka gyara. ka ga mai korafin ka? To in da ka da mutum mana gaba ɗaya ni ba kai ni margo wannan. Yamma za ka je episode din yamma na. Zo mu tafi. To kuma na kai kalan hutu ne. Ba da haka bane mutane suna cikin wahala ni na cikin jin daɗi. Mu tafi. Ba ka bari kake kulle ba. Ba ku da kai. Rabson Foundation. Rabson Foundation. Gidauniyar taimakon al'umma.